Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar ku sani dai sunan shokaji. Darasin mu a yau zan nuna muku yadda zamu gyara matsala da kila ka tayi tura kuɗi sai kaga cewa an rufe maka POS. Hakan na nufin ka tayi transfer, ka sa PIN din transfer na POS har sau uku ba tare ka sa shi dai ba. To da zaran ka haka nan su kamfanin Moneypoint za su fahimci cewa ba kai bane wanda ke so ne maka sata, sai su rufe wannan account naka na POS state da koda an yi wazura din kuɗi amma ba za a iya cire su ta hanyar transfer ba. To idan ka samu wannan matsala, saboda wannan matsala gaskiya mutane da suna samun ta, mutum ba zai zama gwani akan wannan ba. Kuma ana iya samun wannan matsala irin kaman mutum ko ba tare ka mai sharda akan haka POS ba, ya yi safin ba daidai ba kuma a rage shi. Abin da ya fike gaskiya duk wanda zaka bari ya tabbatar ya safin ba daidai ba. Sannan kai ma idan ka safin ne so daya kaga bai ba, to ka tsaya ka yi tunanin wannan fidin kamin ka saki sawa. Ba wai ka cigaba da sawa ba, saboda kana sa uku ba daidai ba za a ruhi ta yadda dole sai ka gyara wannan matsalar. Amma za ka iya cire kuɗin POS ɗin amma ba za ka yi amfani da wannan POS wurin transfer ba, sai dai ka yi transfer cikin application. To koda wata na misali an rufe maka POS, to za ka yi amfani da application ɗin ka yi transfer a madadin POS. Ba za ka iya amfani da POS wurin transfer ba, amma za ka yi amfani da ita wurin wazoyin matuƙar ba ka gyara wannan matsalar ta wannan PIN ba. Ya za ka gyara wannan matsala shi ne zan na muku a cikin wannan darasin namu. Kafin nan bari in shiga in nuna muku irin yadda take nuna wa idan an yi blocking, domin hakan shi ya sa ka san cewa an yi blocking ɗinta ko kuma ba blocking ɗinta an kai ba. Misali kamar haka, yanzu gashi nan idan muka ji wannan receipt ɗin ta samu na business pin blocked due to the multiple pin retries, please reset your business pin and try again. Misali gashi nan muka duba irin wannan message take nuna mana, don haka da zan kaga kai zai transfer ta nuna maka irin wannan message, to ana nufin cewa ka sa pin ɗinka na transfer a POS har sau uku ba daidai ba, don haka sai block ɗin wannan account naka ta hanyar transfer. Don haka ka je cikin application ɗin ka gyara, daga baya sai ka yi amfani da wannan ka gyara domin ka ci gaba da transfer. Ta yaya za ka gyara wannan pin? Don haka shi ne zan nuna muku a halin yanzu. Da farko ana son ka shiga application ɗinka na Moneypoint kamar haka. Idan ya buɗe sai ka sa pin kamar haka, gashi ya buɗe. Idan ya buɗe sai ka jira ya buɗe, saboda matsalar network sai ka jira ya buɗe kai tsaye. Alhamdulillah ga yana buɗewa. Yana buɗewa da yawan lokaci, ana son ka taɓa kan hotonka kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu. Masha Allah ga na buɗe, sai ka taɓa nan gashi, sai ka taɓa nan kan hoton gashi. In ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan sai ka jawo ƙasa, sai ka taɓa nan inda an kasa settings. Gashi sai ka taɓa nan inda an kasa settings, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka zai buɗe, sai ka taho nan inda an kasa reset business pin. Abin da nake son ku fahimta nan shine abubuwa guda biyu ne nan ga: akwai reset business pin, sannan akwai reset user pin. Wannan reset business pin shi ne add pin in transfer ɗin POS. Shi kuma wannan reset user pin shi add pin ɗin da kila ka mance wurin saka pin na da kaje in transfer application ka samu matsala har sun rufe shi, to ta nan za ka canza shi in application kenan. Shi add reset user pin. Shi kuma reset business pin kila ka tayi transfer da POS sai ka saba daidai ba an karo, don haka shi ne za ka canza shi. Don haka kowannen su zai zama mabambanta idan ka ga dama, idan kuma ka ga dama za ka haɗe su rigura ta yadda kowane idan ka zo amfani da shi za ka shiga the same thing ne. In ka ga kuma za ka raba su misalin lokaci. To yanzu mun yi bidiyo akan ne da aka reset ɗin wato business pin POS ta kulle, don haka pin ɗin namu kusa mu gyara. To sai mu yi amfani da mi wannan reset business pin a daidai lokaci. Misali gashi nan sai ka taɓa shi, idan ka taɓa shi kuma haka sai ka jira ya buɗe. A yau lokaci za a turo maka OTP cikin layin wayarka, kada ka manta cikin layin wayarka za a turo maka wannan OTP kamar hakan. Misali da yau lokaci
ka tabbatar idan zaka sa pin kada ka sa pin din turo idan zaka sa pin yanzu gashi ne ka asa OTP sai ka reset kana reset to kada ka skola ka sa wancan pin da kake amfani da shi alati da dole ka canza wani misali ga ran misali na canza wani ba wancan da nake amfani da shi na nisa ba na canza wani kana canza sai kai confirm kamar haka kai ne ko pin ya riga ya canzu yanzu sai kai amfani da wanga da ka canza wurin yin transfer da POS da fata ka fahimce ni anan ma kawo karshen wannan darasin namu kar ku manta ku danna alamar subscribe da sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye kan lokaci sannan ku share wannan video domin wasu su gani su amfana Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.